Jama'a barkanmu da wannan lokaci ga labaran duniya mai karantawa Ismail Salisu Bature Jahun. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu kan biyan mafi karancin albashi na Naira 70,000. Idan dai ba a manta ba tun a kwanakin baya shugaban ya amince da biyan mafi karancin albashi na Naira 70,000 ga dukkanin ma'aikatan ƙasar. Tun bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana kai ruwa rana da gwamnatin Najeriya da kuma ƙungiyar ƙwadago. Da sanyin safiyar yau Litinin dai an tsinkayo shugaban Majalisar Dattijai ta ƙasa Sanata Godswill Akpabio da mataimakinsa Sanata Barau I. Jibril Maliya a fadar shugaban ƙasa, a yayin da shugaban ke rattaba hannu akan dokar mafi ƙarancin albashi na Naira 70,000. A yanzu haka dai yana nufi da cewar za a dinga biyan ma'aikatan Najeriya Naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Jihar Jigawa ta fitar da jadawalin tsarin gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da za a gudanar a faɗin jihar. A wata sanarwa da ya raba wa manema labarai, shugaban hukumar zaɓen ta Jihar Jigawa Alhaji Auwalu Muhammad Harbo ya bayyana cewar za a gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a watan Goma mai zuwa, inda ya bayyana cewar dukkanin jam'iyyu na da damar shiga zaɓen. Kazalika ya bayyana cewar a watan Agustan gobe za a fara gudanar da dukkanin aikace-aikace da suka shafi gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin, inda tuni aka fitar da jadawalin tsarin gudanar da zaɓen tun daga kan sai da fam zuwa kan tantance 'yan takara da sauran aikace-aikacen da suka shafi gudanar da zaɓen. Da sanyin safiyar yau Litinin aka hango dandazon matasa na tafiya a kan tituna a jihar Niger, inda suke gudanar da zanga-zangar ƙin jinin yanayin da ake ciki a ƙasa. Idan dai ba a manta ba tuni ƙungiyoyi suka shirya gudanar da zanga-zanga a ranar 1 ga watan gobe, domin nuna rashin goyon bayansu bisa yanayin tsadar rayuwa da ake ciki a faɗin tarayyar ƙasar nan. An dai gano matasan ne suna yawo a kan titina ɗauke da kwalaye, yayin da suke rubuta cewar a dawo da tallafin man fetur, inda wasu kuma ke rera waƙa na cewar an gaji da yanayin tsananin tsadar rayuwa da ake ciki, inda suke fatan gwamnati ta shiga lamarin domin sassauta yanayin tsadar kayayyakin abinci da al'umma ke fama da shi. Sai dai idan ba a manta ba a ranar 1 ga watan ana ta jan hankali ga al'umma da su kasance sun yi zanga-zangar a matsayin ta lumana. A labari mai kama da wannan, ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar Labour Party ya bayyana goyon bayansa bisa zanga-zangar da ake shirin gudanarwa a watan gobe. Ɗan takarar Peter Obi, tsohon gwamnan jihar Anambra, ya bayyana cewar tsarin gudanar da zanga-zanga na cikin tsarin kundin mulkin Najeriya, inda ya bai wa 'yan Najeriya damar gudanar da zanga-zanga ta lumana. Sai dai tsohon gwamnan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata ya bayyana cewar matasa su yi zanga-zangar a matsayin ta lumana, kada a tada hankalin al'umma yayin gudanar da zanga-zangar. Ya kuma buƙaci jami'an tsaron ƙasar da su baiwa masu zanga-zangar tsaro mai inganci don samun nasarar gudanar da zanga-zangar. To kuna da shan labaran ne tare da ni Ismail Salisu Bature Jahun daga wannan tasha taku mai farin jini, wato tashar Bature TV New Media Update, don sanar da ku abin da ya kamata ku sani a wannan lokaci. Hukumar sadarwa ta ƙasa ta umarci kamfanin layukan ƙasar da suka rufe wa al'umma layukansu da su buɗe musu layuka. A 'yan kwanakin nan dai an waye gari da rufe layukan sadarwa na al'umma da dama a faɗin tarayyar ƙasar. Sai dai hakan ya biyo bayan kamfanin layukan da suke gudanar da bincike na waɗanda ba su haɗa layukansu da lambar katin ɗan ƙasa ba.
Lamarin dai na neman jefa al'ummar Najeriya cikin yanayin rashin jin daɗi na rashin kiraye-kiraye da suke yi a wayoyinsu, inda yanzu haka sama da mutane dubbai ne aka rufe musu layuka sakamakon rashin haɗa layukansu da lambar katin ɗan ƙasa. Sai dai a wannan rana hukumar sadarwar ta ƙasa ta umarci kamfanunnukan sadarwar da su buɗewa al'umma layukansu, daga bisani kowa a bashi damar saita layinsa da kuma katin ɗan ƙasa. Shugabannin ƙungiyar kwamishinonin ƙananan hukumomi ta Najeriya sun bayyana cewar za su sanya idanu kan tasarrafin kuɗaɗen ƙananan hukumomi a faɗin ƙasar. Kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano, Comrade Abdulsalam Aminu, shi ya bayyana hakan a yayin da ake ƙaddamar da kwamitin amintattu na shugabannin kwamishinonin ƙananan hukumomi na faɗin ƙasar nan, inda aka zaɓe shi a matsayin shugabannin kwamishinonin ƙananan hukumomi ta ƙasa. Ya bayyana cewar tun bayan 'yancin gashin kai da aka baiwa shugabannin ƙananan hukumomi, ya zama wajibi a matsayinsu na shugabannin kwamishinonin ƙananan hukumomi na ƙasar su sanya idanu kan tasarrafin kuɗaɗen da ake turawa ƙananan hukumomi domin sanya idanu. To ƙarshen labaran duniyar kenan a daidai wannan lokaci, tare da ni Ismail Salisu Bature Jahun. Sai ku ci gaba da bibiyar wannan shafi namu domin kallon labarai a lokaci zuwa lokaci. Kana za mu dinga gabatar muku da managantar shirye-shirye a wannan tasha tamu. Abin da ya kamance ku dai ku dinga bibiyar wannan tasha tamu, kuna kuma kuna yi mana liking da following domin samun ingantattun labarai. Ku ci gaba da kasancewa da Bature TV New Media Update domin samun ingantattun labarai kamar yadda yake. Sai anjimanku.